ina jama'a ta ta ƙara faruwa mai daɗin saurare data ta sauka da ɗumin-ɗuminta. An ƙara cin uwarsu yau ma a jihar Nasarawa. Jama'a ku zo ku sha labari. Ana yi muna jin daɗi, ana bari muna jin haushi. Jama'a idan ba ku manta ba, mun kawo muku labari shekaran jiya wanda ya daidai da 5 ga watan 5 2026. Jama'ar garin Acafe da ke Doma local government sun ci kutumar uban 'yan bandit, sun kama su hannu da hannu. To fa al'amarin ya ƙara maimaituwa a wani gari da yake kusa da garin Acafen mai suna Rukubi. Kai jama'a, Alhaji idan ka shirya kanka, ka shirya jikinka, magana ta ƙare. Jiya ranar 6 ga watan 5 2026 kun san an buga match na Champion League. Bayan an tashi daga wannan wasa, kun san 'yan kallon bal an san su da musu. An zo an zauna ana musu, wasu sun shiga gida an ma fara bacci. Suna ta musu, ai da an yi kaza da kaza da mu za mu ci waye waye. Kawai suna cikin wannan musun ji kake tau tararau harbi ta ko ina Alhaji. To idan ka riga ka shirya jikinka, ka san me a jikinka Alhaji. Ba za ka damu da abin da yake tunkarar ka ba. Wallahi ban san da akwai maganin bindiga da gaske yana aiki ba sai akan waɗannan 'yan garin Alhaji. Kai wallahi 'yan bandit ɗin nan sun gane Allah yana da girma, domin an yanka musu tikitin mutuwa, an yanka musu tikitin kwanciya a cikin kabari, an yanka musu tikitin zuwa su ci kutumar uwansu a cikin kabari. Kun san me ya faru jama'a? Da waɗannan matasa 'yan gari suka ji harbi, maimakon su gudu, haba Alhaji sai suka tunkare inda ake harbin. Na rantse da girman Allah, su kuma jama'ar da suka fara bacci kamar an ce ku fito, kowa mai bindiga irin lokal bindigan nan, mai kwari, mai baka, mai adda, mai ice. Haka mutanen garin nan suka fito, kwansu da kwarkwatansu, mazansu da matansu, suka durfafi 'yan bindigan nan, suka yi kansu. Alhaji su 'yan banditin abin da ya tsorata su, ya muna harbin mutane amma suna karewa kanmu. Haba Alhaji, ji kake kafa mai na ciban baki ba dan burau ba, suka juya. Mutanen garin nan su ko me za su ce? Allah da waka haɗa mu, suka tasa 'yan banditin nan suka bi su. Ashe ƙananan shegu ne. Da suka tasa su, suka samu suka rike ɗaya daga cikin 'yan bandit din nan, suka tsugo mara ubansa, suka yi mai yankan rago, suka tisa sai da suka kamo mutum 5. To inda Allah ya taimaka sun rike mutum 5 din nan, kuma 'yan sanda suna zuwa gurin, saboda an san gari ne na ƙauraye, gari ne na waɗanda suke da sirrika a jikinsu Alhaji. Immediately 'yan sanda sun zo. To dai Allah ya taimaki 'yan bandit din nan guda 5 da aka kama hannu da hannu ba su kashe su ba. 'Yan sanda suka karɓe su. Alhaji maza ka garzaya Telegram channel ɗina ka ga yadda aka ci kutumar uban wayannan 'yan bandit. Dan a TikTok ne ka duba kan bayo za ka samu link ɗin. Dan a Facebook kake kallo ka duba comment section na wannan bidiyo. Idan kuma a Instagram ne ka duba kan bayo za ka samu link ɗin. In a Twitter ne ka duba comment section za ka samu link. Idan a YouTube ne ka duba comment section za ka samu link ɗin. Kun san me ya faru da safe? 'Yan garin nan suka zuga, suka tafi police station. Sai an fito da su an ba su sun yanka su. Saboda haka al'ummar garin Rukubi da ke Doma local government a jihar Nasarawa, wannan naku ne, na cire muku hula, na sara muku respect. Al'ummar garin Acafe kuma na cire muku hula, na sara muku respect. Wannan naku ne, na rantse da Allah. Da duk gari ana fitowa a raba sirrika na wuka, na bindiga, na mashi, na gurneti, Alhaji da 'yan bandin sun kaɗe ɗan kwataban burawa ba. Da ya ɗan bidiyo jama'a.